mutane da dama an kai magana akan bidiyon nan sai ka ana cewa ai kai ne mutumin banza da ka kalli bidiyon, alhalin cewa ita yarinya ita ce wacce ta aikata babban laifi wajen yin wannan abu. Yanzu fara ganin ta take ya musulma, kalli ta kyau in mutum take wanda ga baki ɗaya ba su dace ba al'adar nasu, wanda ita take yar musulma ba tana aikata irin wannan sha asibitin ƙauye ne, amma haka ne ta da tafin kafarki ba a son wani ya gani in ba maharamin ki ba, wato kan mijinki. Wannan kenta da gidan aure ta dace ba da wai shiga cikin ruwa ba ta dinga yin tsalle-tsalle. Dan Allah mutanen ya kamata mu dinga faɗawa kannan mu da yayyan mu mata gaskiya, saboda wasu matan sai a hankali. Ya kamata dai mu gyara kuma mu dinga faɗa musu gaskiya. Haka ku biyo mu ta cikin channel ɗinmu kuma ku danna mana alamar subscribe da alamar karwa domin samun labarka idan mun ɗora muku a YouTube channel ɗinmu mai albarka.